Ulu. Waccan ta zo ka kula ta wadda ni ba ruwa na wallahi. Dan wannan layin akwai matan sojoji a unguwan nan. Kaga ni fa an na gama ce ko dab da kaki ce mijinta alquran sai na ce mata I love you. To Allah ya ce I love you ko dab da kaki. Wallahi za ka I love you. Wallahi za ka I love you. Allah za ka I love you. Billahi allazi za ka I love you. Wallahi ƙarya ne. Kai Gira Allah. Gira Allah. Assalamu alaikum. Dan Allah assalamu alaikum. Gira Allah. Gira Allah. Lafiya kake kira na? Dan Allah ina da magana. billahi allazi wannan ƴan komanda sojoji ce. Kai Ya. Mata aure fa. A da aure na mana wallahi so da ne. kai wallahi na kafe. Ai ni ko baki ni ban ma gama idda ba. Allah ya Wallahi. Ko guduwa ke ai ba soja ba an daure kaki ne wallahi na ce miki alai ko da kai guduwa dara Allah dara Allah dara Allah ha Ka biya ni ka jira ni. jimana Ai ina zuwa. ya mana Ka jira ni mana. to ina jiran ki ai ina nan hayatin ai ba dabda ba soja ba amma dabda kaki ne mijinki ina nan a nan go irin wannan haja iya haja ai gudu ko mai dan cikwai ce wai ma a'a dabda kaki ne wallahi dabda kaki ina nan Ka kira ina? Ai wannan ina sai ne. Ina ne? Wannan ina ta je ne wannan ba ta gaya mun za ta fita ba. Ya. Me ne kuka? Wallahi wani ne ya tare ni a hanya wai kaka zai ci min mutunci wallahi. Waye wannan? Ga can wurin a bakin kofa wai a shekan yana so na. Yana son ki? Ba ta gaya mai ke mata aure ba ce? A baby na faɗa masa mana amma bai yadda ba. Ina zuwa yana wurin? Yana gun mu je ka gansa. Ina zuwa. Mu je fito. Mu je. Ai na san ina da kai wallahi babu abin da zai Mu je ke ma mu da. Mu je ke ma da tamu da kiyaye. Wallahi mu je ka gansa. Wallahi ya nace min kan mu je yana nan ka san ka kaman ma. Shine wannan? Shine. Zona. Shine mu je. Zona. Shine. Ai me kake bin matata? Sit down. Ina so ka hora min. Ba ta gaya mai mata na bane? Na ga masa bai ji ba. Yi min tsallan kwado. Allah ban yi tsallan kare wallahi Tsallan kwado. tsallan kare na iya Tsallan kare ka iya. Wallahi Yi tsallan kare sai kai na buri ma. Yi na kare. Kai tsallan kare. Wannan tsallan kare ne? Ka ke tsallan kare? To yi na buri tunda ka iya na kare. Yi na buri. Na buri na ce kai. Aka buri. Kai na buri ina gani. Ka dube shi kamar an tsamo kwado a ruwa. Na buri.